Assalamu alaikum, barka da zuwa darasin nan ta 18. A wannan darasin za mu yi magana ne akan zoom tool, wato kwalban hangen nesa. A yayin da kake aiki da Coreldraw za ka tarar da wani lokacin da kake so ka leƙi wani lungu wanda a ganinta daga fuskar na'urar ba zai baka asalin abin da kake tsammanin hakan yake akuwa ba sai ka matso kusa. Saboda haka shine za mu dukufa. Idan muka dubi fuskar na'ura za mu tarar da cewa akwai tsufofi guda biyu, ɗaya ja ɗaya kuma ruwan ɗorawa. To za ka tarar da cewa yanzu haka na ita wayannan tsufofin suna matsowa kusa. Ba wani abu nake ba, wato idan muka dubi ita jaɓin na'ura ta za ka tarar da cewa a bakin nan a tsakiyarta akwai wata gargare. To wannan gargaren wata doshe ne wanda Coreldraw ta bayar, wanda za ka iya amfani da ita wajen matso da shafi kusa ko kuma baya. Yanzu kamar yadda nake haka, bari in kankace kaina saboda kana ganin hannuna da kuma ita fuskar na'uran a lokaci guda. Yanzu kamar yadda muke gani yanzu, idan na haka kaga ina koma baya, idan na haka ina koma baya har sai na nesa, sannan kuma ina haura. Yanzu haka za ka tarar da cewa ka gani. To zai yiwu dai baka gani da kyau, amma dai abin da ke akuwa kenan yanzu haka. Yawa, to ina fatan dai ka gane. To sannan bugu da ƙari kuma shine ita Coreldraw ta ba mu dama yadda za mu iya canza shin muna so ita jaɓin na'urar mu tana wato matsowa gaba da baya ko kuma za ta na scrolling sama da ƙasa. Bari nuna mana fuskar na'ura. Yanzu idan na koma baya yanzu haka, za mu tarar da cewa idan ina so in yi sama da ƙasa zan zo ne nan, wato scroll bar ɗinmu kenan. Nan ma scroll bar, wato hagu da dama, wannan sama da ƙasa. To kada mu manta wannan inuwar da dama na ce muku akwai wasu asirai da ke bayan inuwar wannan allon tamu. Bari mu dukufa mu ga me za mu tarar a wannan sashin, wato kwalban hangen nesa, wato zooming kenan. Idan na zo ne nan na yi tagwayen caka a kan wannan inuwan, zai fitar mana da wannan kwalin namu na ra'ayi. To in muka zo sai mu zo mu workspace. Idan muka zo mu workspace akwai alamar ƙari a nan, sai mu zo a ƙarƙashin display. To za mu tarar da cewa shin me muke so ita jaɓar na'urar mu tana yi idan muna tura wannan gargaren. To a nan dama mun ga an ce zoom. To yanzu idan na zo ne nan sai na ce ina son scroll ne. To idan na danna OK, to a yayin da nake amfani da wannan jaɓar na'urar yanzu haka, maimakon tana ma'ana tana yin baya, za ta na sama da ƙasa ne, kamar da kake iya gani yanzu. Ka gani? To shine damar da ita Coreldraw ta bayar, maimakon tana gaba da baya kamar da muka yi ɗazu. Saboda haka bari koma mai da ita wato zoom, saboda ni na fi jin daɗin ta a haka. Zan sake tagwayen caka, sai yanzu ni workspace. Wannan akwai alamar ƙari a nan don ya baje mun sauran abubuwan da suke na ɓoye. Sai in zaɓi display, sai in koma in ce kai, ni fa ina so ne kawai tana zooming, sai in ce OK. To yanzu kaga idan ina motsi za ta na gaba da baya, ka gani ina matsowa kusa da sauransu. To saboda haka a gurguje bari mu ci gaba domin ka ga menene ke dankare a bayan ita tambarin wannan kwalban hangen nesan. To dama idan kana so ka yi ba tare da ka amfani da ita jaɓar na'ura ba, za ka iya zuwa nan sai ka zaɓa. Idan ka danna za ka ga alaman ƙari. To da zaran ina danna wato cakan hagu, za ta na matsowa kusa kusa kusa. Idan kuma ina yin cakan dama, zai na koma baya-baya. To kaga idan ina son matso nan zan iya zuwa nan, sannan kuma zan iya zuwa nan. To idan in muka lura a nan, za mu tar da cewa akwai wannan kwalban hangen nesan a nan. To wato shi ma idan muka danna yanzu haka, idan na danna, kaga zai nuna min ina ne, zai dan haifar min da wani dan hoton shi wannan na'ura, wato tsifofin da nake amfani da su. In na danna, ka gani yana nuna min cewa ina ne nake son dukufa a wannan sashin. To amma ba shi ne abin da nake so mu gane a nan ba. Idan kana so ka matso, wato don ka gane ma idonka kawai wani takamaiman lungu haka nan, ko kuma shafi,
to za ka iya zuwa ka zana shinge nan da nan ita za ta matso ma da ita ka ganta ɓolo-ɓolo bisa fuskan na'urar taka. Saboda haka bari in gwada ka gani. Idan muka zo mu nan dab dungun nan, idan na ɗan danna jaɓar na'ura ta na ja haka, to ina sakewa kaga ya nufo fuskan mu. To ya nuna maka tamkar wannan inda ka zaɓa kenan. Yanzu duk da dai mun matso kusa, idan na sake danna wato daidai wannan dungun ina sakewa, kaga abinda ya sawwaka kenan. Saboda haka ina son koma baya, kamar kullum zan yi cakan dama sai in koma baya, idan na sake danna sai in koma gaba. To bari in koma jaɓan na'ura. Idan kana so ka samu wato ka yi amfani da doshe wanda ba sai ka haura sama can ba, za ka iya zuwa tarin madanan nan ka danna harufa ta za. Kana dannawa wato za ma'ana zoom kenan, suna tafiya don kada ka manta. Kana danna harufan za ka ga wannan alaman kwalban hangen nesa ta fito. To yanzu bari in danna harufa ta za, kaga ta iso. Saboda haka sai in ci gaba da abin da nake yi, kaga ina haka ina komawa baya. To a yayin da kake aiki zaka so kuma kana matsarwa kamar da muke amfani da ita wannan scroll din a nan. To idan muna son wato tafiyan ɗaiɗai shine zamu danna wayannan ƙanƙananan wato kifiyoyin. To idan kana so ka fidda hannu, wanda hannun ne zaka na ma'ana kaman kana ja da hannu kana tafiya da ita, to zaka zo ka nan ne. Dama na gaya maka cewa idan ka ga wata ƙaramar kifi a ƙarƙashin tambari, wato akwai wasu abubuwa da suke ɓoye wanda suke aiki tare. To yanzu idan na zo ni nan sai na ɗan danna, zaka tare da abin da ake kira pan, wato alaman hannu. To shi ma idan ka danna H wato kaman ha, wato hannu, to idan ka danna ka zaɓi wannan, za ka tare da wani ƙaramin hannu ya fito bisa fuskar na'urar taka. Saboda haka idan na danna, kaga yanda nake motsi da ita jaɓar na'ura haka za ta yi ta yawo da su, sai in na sake shi kenan sai ka ga ta sake taka, ka gani. To kuma harufan shine zaka danna harufa ta ha kawai zai fara. Yanzu misali na koma nan na ce to na koma kifiyar ɗauka. Idan ko na danna harufa ta ha, to zaka ga hannun ta bullo domin mu fara aiki da ita zoom tool ko kuma mu ce pan. To ina fatan mun fahimci wani abu a nan, kuma na gode da zarafin da ka bani domin in koyar da kai ko ku a wannan jami'ar tamu ta Coreldraw tare da malamin gida wato Corel X7. Sai mun haɗu a darasi na 19. Na gode.